wani jan layi mai kauri ya bayyana a taswirar gabas ta tsakiya. Kuma a wannan karon barazanar bata tsaya kan kasashen da ke gaba da juna ba kawai, ta shafi har da makwabta masu son zaman lafiya. Daga birnin Tehran wani sako mai firgitarwa ya fito a yau wanda ke cewa duk kasar da ta bari aka yi amfani da kasarta ko sararin samaniyarta wajen kai wa Iran hari, to ita ma za ta zama halattaccen abin hari ga Iran. Kuma wannan ba hasashe ba ne, alkawari ne da ke nuna cewa yakin da ake tsoro a yankin na iya bazuwa kamar wutar daji ya laƙume sansanin sojojin Amurka da ke kasashen Larabawa. Yayin da jiragen yaƙi ke ci gaba da shawagi da kuma karuwar takunkumi masu raɗaɗi, duniya na kallon yadda diflomasiyya ke ƙoƙarin numfasawa a ƙarƙashin inuwar bindigu. Abin da ke faruwa a halin yanzu wani sabon salo ne na dambarwa tsakanin Washington da Tehran. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Arkashi ya fito fili ya bayyana matsayar ƙasarsa ba tare da wata tantama ba. A cikin wata hira ta musamman da kafar yada labarai ta Al Jazeera da kuma wani jawabi mai ratsa jiki da ya gabatar a wani taro na ƙasa da ƙasa, Arkashi ya fayyace cewa Iran ba ta da niyyar kai hari ga makwabtanta, sai dai ya jaddada cewa idan Amurka ta yi kuskuren kai hari kan Iran, to dukkanin sansanin sojin Amurka da ke yankin gabas ta tsakiya za su ɗanɗana kudarsu. Wannan gargaɗi ya zo ne bayan kwana ɗaya da tattaunawar nukiliya da aka yi a ƙasar Oman, wanda tattaunawar ta kasa fitar da wani sakamako mai ƙwari. Kuma a ɓangare guda, gwamnatin Amurka ƙarƙashin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump tana ƙara zafafa matsin lamba ta hanyar sabbin takunkumai da kuma tura jiragen yaƙi. Kafin mu shiga cikin cikakken bayanin abubuwan da suka faru, yana da kyau mu ɗan tsaya mu nazarci kalaman shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da kuma ministan harkokin wajen Iran wato Abbas Arkashi. Masana na cewa maganar ministan harkokin wajen Iran wato Abbas Arkashi na cewa sansanin sojin Amurka za su zama halattaccen abin hari ga Iran yana aikawa da wani sako ne kai tsaye zuwa kasashen Qatar, Bahrain, haɗaɗɗiyar daular Larabawa da kuma Saudiya, wanda waɗannan kasashe su ne suke karɓar bakuncin dubban sojojin Amurka. Sai dai tambaya a nan shine, shin waɗannan kasashe masu rauni a fannin soja za su iya hana babbar ƙasa kamar Amurka amfani da sansaninsu idan yaƙi ya tashi? Idan kuma har ba za su iya hanawa ba, shin suna shirye su karɓi bamabaman Iran kan ƙasarsu? Bugu da ƙari, Iran ta sanya batun nukiliya da makamai masu linzami a matsayin wani abu da ba za a taɓa yin sulhu a kansa ta hanyar barazana ba. Wannan yana nuna cewa duk da cewa ana maganar tattaunawa, ɓangarori biyun suna magana ne da harsuna daban-daban. Amurka tana maganar matsin lamba, Iran ko tana amsawa da gwagwarmaya. It's a privilege to address you at Bari mu this koma kan distinguished forum. ainihin bayanan da ministan harkokin wajen Iran Abbas Arkashi ya gabatar a hirarsa da Al Jazeera a yau. Abbas Arkashi ya bayyana cewa Iran ta san ba za ta iya kai hari kai tsaye zuwa kasar Amurka ba, amma tana da cikakken ikon ruguza duk wani sansanin Amurka da ke yankin gabas ta tsakiya. Game da shirin nukiliya kuma, Abbas Arkashi ya jaddada sharuɗa masu zafi inda ya ce Iran za ta ci gaba da ajiye dukkan uranium ɗin da ta tace a cikin gida, kuma ita kadai ce za ta yanke shawara kan yawan uranium ɗin da take bukata. Sannan kuma babu sassauci maganar cewa Iran ta daina tace uranium gaba ɗaya wato zero enrichment sam ba za ta hau kan teburin tattaunawa ba. Ya kuma yi nuni da cewa ko a baya da aka kai hare-hare kan cibiyoyinmu, hakan bai goge ilimin nukiliyar da muke da shi ba. Ya kara da cewa Iran a shirye take ta cimma yarjejeniya mai ma'ana wanda za ta gina yarda, amma fa muddin aka yi tattaunawa cikin girmamawa ba tare da barazana ba. Game da makamai masu linzami kuwa, Arkashi ya yi fatali da duk wani tunani na tattaunawa. Ya bayyana cewa tattaunawa kan makaman kariyarsu abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba a yanzu ko kuma a nan gaba. Sannan ya zargi Amurka da ƙoƙarin baiwa Isra'ila damar mamaye yankin ta hanyar raunana sauran ƙasashe. Yana mai cewa abubuwan da ke faruwa ba na tsaro ba ne, na neman ɗaukaka ne kawai ga Isra'ila. Sai dai yayin da Iran ke wannan gargaɗi, a Washington kuwa al'amura sai kara zafi suke. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa Amurka ba ta cikin wani gaggawar cimma yarjejeniya, amma ya yi gargaɗin cewa sakamakon rashin cimma yarjejeniyar zai yi tsauri matuka ga Iran. Haka kuma
A wani mataki na nazari, Trump ɗin ya sanya hannu kan dokar zartarwa wato executive orders da ke kakaba haraji kan takunkumi kan duk wata ƙasa ko kamfani da ke shigo da kayayyaki ko ayyuka daga Iran. Hujjar da ya bayar kuma ita ce cewa wannan barazana ce kai tsaye ga tsaron Amurka. A gefe guda kuma, baitulmalin Amurka wato US Treasury ya fitar da sabon jerin sunayen mutane, kamfanoni, jiragen ruwa da ke da alaka da Iran waɗanda aka sanya wa takunkumi. Wannan ya zo ne sa'o'i kaɗan bayan tattaunawar da aka yi a Muscat ta ƙasar Oman, wanda rahotanni suka ce tattaunawar bata haifar da wani ci gaba ba, duba da yadda kowanne ya dage kan bukatunsa. A halin yanzu dai, alaka tsakanin Amurka da Iran ta yi tsami matuka da gaske. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta fitar da sanarwar gaggawa inda ta umarci 'yan ƙasarta da su fice daga Iran nan take ko kuma su nemi wuri mai tsaro da abinci da kuma magunguna, wanda wannan alama ce kai tsaye da ke nuna cewa a kowanne yanayi rikici na iya barkewa. Bayan bukatun nukiliya da takunkumi, Abbas Arkashi ya gabatar da wani jawabi mai ratsa zuciya a wani taro na musamman inda ya danganta rikicin Falastinu da makomar tsaron duniya baki daya. A cikin jawabin nashi, Abbas Arkashi ya yi gargadin cewa abin da ke faruwa a Gaza a yanzu ya wuce batun yaƙi tsakanin ɓangarori guda biyu. Ya kira shi da kisan kare dangi wato genocide da gangan. Ga wasu daga cikin muhimman abubuwan da ya tattauna a yau. Ya ce halin ko in kula da duniya ta nuna wa Isra'ila yana ruguza dokokin ƙasa da ƙasa. A yanzu duniya tana tafiya ne ga yanayin da ƙarfi ne ke mulki, ba wai doka ba. Idan ƙasa tana da babban ubangida, tana iya kashe farar hula, tana iya kai hari kan asibitoci, sannan kuma a ce tana kare kanta ne ta hanyar doka. Sannan Abbas Arkashi ya gargaɗi da cewa Isra'il tana da wani shiri na ɓoye na faɗaɗa yankinta. Ya ce idan aka bari Gaza ta rushe, ba mamaki gobe za ta koma yammacin kogin Jordan ne, wato West Bank, wanda manufar ita ce a raunana dukkan kasashen yankin ta fuskar tattalin arziki da soja, domin Isra'ila ta zama ita ce mai karfi a dukkanin yankin. Sannan ya bukaci kasashen musulmi da kasashen larabawa da su daina yin Allah wadai da abin da Isra'ila take kawai a baki. Ya kuma yi kira da a ɗauki mataki na zahiri kamar sanya takunkumi kan duk kayan Isra'ila, kasa hurɗar diflomasiyya da kuma haɗa kai wajen hukunta masu laifi. Ya kuma kammala da cewa Falastinu ba batun jaje bane kawai, ita ce ginshikin tsaron yankinmu. Idan har ba a samu adalci a Falastinu ba, to zaman lafiyan gabas ta tsakiya ba zai taɓa samuwa ba. Masu sauraro, idan muka tattara waɗannan bayanai a wuri guda, abin da za mu fahimta shine tsaron gabas ta tsakiya yana cikin sarƙaƙiya ta gaske. A gefe guda, Iran tana ganin kanta a matsayin wanda ke kare yankin daga danniyar Isra'ila da kuma Amurka. Tana mai cewa ba za ta taɓa mika wuya ba. A gefe guda kuma, Amurka da Isra'ila suna ganin Iran a matsayin babbar barazana ga tsaron duniya da ya zama dole a dakile ta. Sannan tattaunawar da ake a Oman tana kama da gina gida a bakin gaba. Komin yadda kuskure yake zai iya zama dalilin rushewar wannan ginin. Sannan a yanzu abinda duniya za ta zuba ido ta gani shine, shin kiran da Iran ta yi na haɗin kan ƙasashen musulmi zai samu karɓuwa? Sannan kuma takunkumin Amurka zai iya durkusar da tattalin arzikin Tehran har ta mika wuya? Kuma ta yaya ƙasashen Gulf za su iya kaucewa shiga cikin wannan wuta idan ta ɓarke? Mu dai daga nan za mu ci gaba da sanya ido kan duk wani motsi domin kawo muku sahihan bayanai da suke faruwa a lokacin da suke faruwa. A ƙarshe kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.